Bayan ɗaukar lokaci ana fafata yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila wanda suka farma Iran, a yanzu haka dai abin ya yi kamari inda shugaban ƙasar Amurka ya tsara yadda zai gudu daga yaƙin da ake fafatawa da Iran. Ya nemi yadda za a yi sulhu ko da ba a yi yarjejeniya a tsakanin Iran ɗin ba da Amurka. Bayan da aka ɗauki lokaci ana so a yi samu zama domin a yi sulhu a tsaye da komai dangane da fafatawa da ake a tsakaninsu. Ga dai labarin da tashar Madubiya ta samo maku a yanzu haka. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, idan yau ne shigakku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun karora. Wani sabon labarin da zarar mun sake shi ma zai iso muku. Shugaban kasar Amurka dai Donald Trump na nazarin yiwuwar kawo ƙarshen yaƙi da Iran, tare da ayyana cewa Amurka ta samu nasara ba tare da cimma wata sabuwar yarjejeniya ta nukiliya da Tehran ba. Wani rahoto dai ya ce Trump ya tattauna wannan lamari ne a sirrance da wasu manyan mashawartansa, yayin da ake kokarin ganin an tsagaita wutar da ake yi tsakanin kasashen guda biyu. Rahoto ya kara da cewa dai Trump na ganin matakan Amurka wanda ta dauka sun raunana shirin nukiliya na Iran, kuma barazanar sake kai munanan hare-hare na iya zama hanyar hana Tehran sake gina wata makaman. Shugaban ƙasar Amurkan dai inda ya yi nazarin yiwuwar kawo ƙarshen yakin da ake fafatawa tare da Iran, inda ya ayyana nasara ba tare da an yi wata yarjejeniyar nukiliya tare da Tehran ba, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Hakan na zuwa ni dai bayan shafe watanni da aka fafata tsakanin ƙasashen ba tare da cimma yarjejeniya akan nukiliya da kuma sauran abubuwa ba. Wasu jami'an Amurka dai sun ce Trump ya yi magana ne da manyan mashawartansa a sirrance. A cewar jami'an dai Trump dai zai fi samun damar tsagaita wuta ne har abada idan aka tabbatar da cewa Iran ba za ta iya farfado da shirin ta na nukiliya ba, kuma an dawo da zirga-zirga na jiragen ruwa wanda ake fafatawa a mashigar Hormuz. Jami'an dai sun ce Trump ya bayyana cewa manyan mashawartansa ne suka ba shi shawara, inda suka ce Tehran na iya kasancewa ba ta da damar sake farfado da ayyukan nukiliyanta bayan barnar da aka yi wa muhimman cibiyoyin nukiliya a kasar. Ya ce dai harin da aka kai wa cibiyoyin nukiliya na Iran a watan Yunin 2025 ya yi wa kayayyakin more rayuwa wanda ake yin aikin nukiliya da su mummunar illa. A cewar rahoton dai na ganin cewa bayanan leƙen asiri na Amurka za su iya gano duk wani yunkurin Iran na sake gina cibiyoyin nukiliya ko kuma ƙoƙarin ƙera makamai na nukiliya a ɓoye. Rahoton dai ya ce Trump ya bayyana a wasu tarurruka na baya-bayan nan dai cewa akwai yiwuwar Amurka ta sake kai mummunan hari ga Iran idan ta yi yunkurin farfado da shirinta na nukiliya har yanzu. Jami'an dai sun kuma yi hasashen cewa Trump zai ɗage takunkumin da sojojin ruwan Amurka suka sanya a kan tashoshin jiragen ruwa na Iran idan Tehran ta sake buɗe mashigar ruwan Hormuz gaba ɗaya. Masu sauraro, a nan tashar Madubiya TV ta kawo muku ƙarshen wannan shiri. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.